To tsakanin Hamisu Breaker da Abdul Diwan wanne ne fi iya waka? To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shirin. Kamar yadda muka fara muku daga farko, za mu yi muku bayani ne akan mawaƙan nan guda biyu, Abdul Diwan, Hamisu Breaker. Kun san dai mawaƙa ne wanda suke tashi kuma duniya ta san su a salon waƙoƙin Hausa da na soyayya. To tsakanin mutanen nan guda biyu, wanne ne ya fi iya waƙar soyayya, ya fi iya bin waƙa salon soyayya? To ta yaya za ku gane haka? To za mu saka muku waƙar Umar, za mu saka muku waƙar Abdul Diwan domin ku ji ta. Sallama daga bakina, ko kuna jin zancina, wa za ya tallafa wurina inda na kuka. Allah shi ne kaɗai gatana, shi nake ga yau matsalana, ko batar da ni al'aliyu ina a taska. Saka muku waƙar Umar, Hamisu Breaker domin ita shatan ki zan bauto, na sani idan da rabo wata rana zan yi yanto. Mai sai raba ni da ke tilas suka yi wahalta, tunda amda na suka haɗa su wayan muke nune. Yaƙi a soyayya na ganin ku. Da Allah idan yau ne farkon shigo ga wannan ta Arewa Zone Hausa TV, to da Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da alamar Arewa Zone Hausa TV, tashar al'umma don nishaɗantarwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanin mun ɗora sababbin ayyukanmu. Arewa Zone Hausa TV.